ta farka kare yau Masar ya doke ta karye ta ce hakan ne Masar ne zaɓinta ni ma ga waka ta tilas in raira ta biki na mawaka ne yau Masar yau ango ne in kuma mawaki ne shi an yi auren sunna taka lafiya amarya dawi su mai ado na yayi kai samu ni sauti na yayi in wake ango amarya mata ban farko ba a baya ni na ce sai ku zo kulaya an daura aure na kauna Khadija amarya ta Mansur yo ango auren masoya ango da amarya ga masoya an daura aure na kauna kun zo murna biki na manya yo ango auren masoya kai ko daga ni ba mu ƙarya an daura aure na kauna Mansur malka ina kiranka yo ango auren masoya Khadija amarya agunka an daura aure na kauna ka zamto yau uwar gidanka yo ango auren masoya ko in ce ma mallakinka an daura aure na kauna to sai ka rike babu shakka yo ango auren masoya hakkinta dukan suna wuyanka an daura aure na kauna shisha sutura na akanka yo ango auren masoya kai zaka kula da lafiyarta an daura aure na kauna sannan kai ne garkuwarta yo ango auren masoya kuma kai ne da jigonta an daura aure na kauna Mansur ango mijin Khadija na zo yau in ya baituka na yau ranar auren masoya Mansur saurari zantuka na Khadija amarya kina ji dan gata ne zai nasiha bude kunnen ki dan ki ji ne kin san aure akwai fasaha aure bauta babu shakka zama aure suna faɗa ki koyin Fatima Batulu yar manzo mai dubun fasaha in ya sauko daga aiki ki mai tarbe irin na kauna ki aushi abin da ke hannunsa sannan ki aje can a gefe in zai wanka ki ɗan ruwan nan sannan ki haɗa da sabinin ki mai wanka irin na kauna wannan zai sa ya ƙara sanki sannan ga girki a gefe sa hannu sai ki bashi baki samkar da ki sa cokalin ki wannan zai sa ya dinga santi ya dinga tsima a soyayyar ki daure na ce amarya fata na Allah bar ku tare yanzu zan sanyo kawaye na amarya Allah bar ku tare kun nuna min so da kauna ai tilas in yi tamburan ku ai dole ku in yi tamburan ku to ga babbar abokiya nan ni ummi zana yi mawaka yarinya mai tarbiya ce ya ce da kyawun halaye ai dole ne na rera wakar tun da ummi kina biya na aziki ma ina ya baki ga baitoci irin na kauna to kun ga azi ɗaya da kirki gun kyawo ai ba kalarki zariya wai ni ya faru ta so taka ina ya baki mai kyawun hali da kirki zariya ce yar baba badiya ce zan yabawa abin aura na dan taɓa ne abin aura na dan taɓa ne sannan da yo bai tukana Nazira zo nan ki taka dan gata yau ki wakar Nazira ga bai tukana fata na Allah tsare ki Hadiza na ce diya da kirki kullum kina biya na san kowa kin marashin ki Hadiza na ce ga ki danki Malika wai ne ya faru dan Allah zo ga ki dana mai kyau ce ga hankali Malika walla bayan ta duk wanda ya sami ki lalle na shaida walla yayi dace halila ki zan yabawa kin sani bambarin ki baya dan Allah zo nan taka halila ni ina yaba ki Amira ni ina yaba ki Amira Allah kara kauna Amira kun ga da kyawu Amira walla ba irinta Jamila ni ina yaba ki Jamila ga tamburana Jamila ranar bikin nan dan Allah zo nan taka fada laki ina yaba ku laki ina kiran ku fada laki mazan mazaje ai tilas in yi tamburan ku Mansur ango mijin Khadija fata na Allah bar ku tare